bashin kudi, bashin kudi. saboda haka kula da wannan jaka yadda za ka rayuwar Kadimaf Global Resources present kundin sirri. Ƙwara ka ba a hankali daga ni har kai, idan ba haka ba ai ba abin da za mu samu ma. Collaborative for annihilate some secrecy men, it seemed to sink the havoc. Laughing to your brother is reparation to you. To die is for the seekers, but getting is not a means to have. And directed by the Tagla director Yahya S. Yusuf, coming soon. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mutumin ya naga sai wani babbace rai kake yi ne. Lafiya? Ko yarinya nan ce ne? A jiyan da aka ce ba ita bace ba, na ga da kai magana ta har ka bude baki kana nema kai dariya. Gaskiya ne, ba ita ce ta bata mare ba laifin ta bane ba. To ya kai? Mutumin ne kunnan. Wa kenan? Mustafa mana. Mustafa. Good. Mustafa sa? Yana ina? Ai na kwana biyu ina neman sai yana ina? Ka gan shi ne? Yanzu ne ya fita, ba kare da shigowa ba shi ma ya fita. Kai kuma ya kuka da shi? Ya muke kuwa zuwa yayi na dauki yadi na dinka masa.
da kuɗin ɗinkin da yaron wai kuma wai sai ya dawo saboda ma wakacin ce ta yayi ne kai kuma ya haɗa ka da shi yaro ne fa aka aike shi da kuɗi ya kwace kuɗin amma tun daga ranar har yanzu ban ƙara ganin shi ba. Au abin nasu ma ya fara zama kwace. Rabu da shi wata ran za mu haɗu da shi amma Amirya ka ƙara samun ɗinki na kuwa? Tun yaushe bari ma ka ga bayani ka bude mana ga yanayin aikin ku yayi A ba matsala insha Allah ba matsala. Mutumina ya ne sai dai kuma maganar kuɗin insha Allah gobe da sassafe zan kawo maka. na rantsi da Allah ba kusa ba hauka ke Abokina ni ne fa. ina likitan yake na samu ga sunan ma to so nake ka kashe mun shi da hannunka. Inna lillahi wa Malam Kabiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum doctor. Wa alaikum assalam. Doctor ya mai jiki? Da jiki da sauki. Wai sauran aiki kenan doctor. Doctor a samu ruwa. Bashin kuɗi ya ci bashin kuɗi. Bashin kuɗi ya dinga raɓe-raɓe ya ci bashin kuɗi. Kun ga bashin kuɗi wanda ke biya ake bawa. Kaga dan Allah ka taimaka ka goge min rigar nan. Ai ko dan tsayi wannan da ya kamata a ce ka goge min na tafi. Rigar nan fa ta kwaya ɗaya ce fa. Tsohon kici
amma dai ka ci da layi ko ba kai kadai bane ko da ka bi layi. Kaga Usman, ka yi haƙuri ka goge min na tafi. Wallahi yaro ne ke jira na zami da su. Kaga bai kamata a ce ranar farko na makara ba. Ai ko lecture za ka bi layi. Hayi lesson. Allah ya sa lecture za ka. Allah ya ka bi layi. Ko ba kawai ka samu guri wannan ka bani. In za ka bi layi ka bi layi. In ba za ka bi layi ba ka jadi ka waje. Hayi na hayi bi layi. Al'umma mu kyale bashin kuɗi. Ce masa ba. Tambaye ka mana da Allah. Faɗi. Wai rigar nan a ina ka samu ta ne? Dai ban taɓa ganin ka da rigar nan. Sato ta ne. Ni dai ban ce ba. Ni dai na san cewa ko Allah ne ya san ka da wanda rigar ta jikin ka kada ya san ka. Amma ina ka samu wannan rigar. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wani sile? Ka dawo? Wallahi Malam Usman ka gani dai. To ga suna wallahi su nake kara da Allah dan da. Oke, gaskiya. Bashin kuɗi. Taɗijan, lalle yaran nan rahin kunya su ta kai intaha. Wato ni da kuɗi na, amma ni zai dinga harara yana wani cin magani. A'a. To lalle dai yaran nan akwai abin da ya taka. To wai me ma ya taka ne? Mustapha, Ina jin ka. wai kan tambaye ka, wai me kake takama da shi ne? Albashi. saboda haka kula da wannan jaka yadda za ka rayuwar Kadimaf Global Resources present kundin sirri. Ƙwayar ka ba a hankali. Daga ni har kai, idan ba haka ba, ai ba abin da za mu samu ma. Collaborative for annihilate some secrecy men, it is seemed to sink the havoc. Laughing to your brother is reparation to you. To die is for the seekers, but getting is not a means to have. And directed by the Tadla director, Yahya S. Yusuf. Coming soon. Stand by, action! Cut! Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yahya S. Yusuf. Ni ne marubuci mai bada umarnin wannan shirin. Jama'a ina so ku kasance tare da mu a cikin YouTube ɗinmu mai suna Zik Movies. Ku danna subscribe ta yadda za ku dinga samun sababbin ayyukanmu na fim ɗin bashin kuɗi. Zai dinga zuwa muku episode bayan episode. Ku sha kallo lafiya. Ba wai iya sai dai kun kalla. Bashin kuɗi.